In love, you must strive and struggle for you to find a solution. And Tobacco Production has come with Kato Love Series, named as Soyayya, Dadi. Rayuwa na cigaba da wanzuwa ne a yayin da zuciya ta samu kwanciyar hankali da nishadi. Zuciya kuma ba za ta samu hakan ba har sai ta samu wata makusanciya wacce za ta rika kula da ita. Tabbas ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kadan wajen in bayyana kyawun da Allah ya miki. Da zaki bani dama da na furta wasu kalamai da su bayyana miki cewa kin dace. Love. Angry. Wa kai mai shiru da ma haka halaye. Sincerity. Tabbas gaske ji. All in Soyayya, Dadi. Soyayya, Dadi. Amma ya kamata in yi bincike saboda mahaifina. Ba zai yi wannan abu. Soyayya, Dadi.